Saurara ya tan adam ka ji labarin rayuwa, labarin da ya shafi kowa tun daga haihuwa. Ba mai kudiri ka da bai ba, ba talaka ka da bai ba, kowa yana tafiya ne akan wannan kanda. Yu kananan da taruko kana jin kaisa, gobe kawai gari kana neman mafita. Rayuwa tamkar iska ce mai wucewa da sauri, ta zo da farin ciki, ta zo da jarrabawa. Amshi akan ka jina na tafiya ba, goniya ba gida ba ce, hanya ce kawai. Ka tuna da karshenka, yau kai alheri gobe ka gari barsa. An haife ka da kuka, ka tarbe ka da murna, iyaye suka rungume ka da ka kuna mai yawa. Ka taso cikin rayuwa kana neman ilimi, kana bin mafarkinka domin samun makoma. Ka shiga makaranta kana neman haske, kana son ka zama wani abin alfahari. Shekaru suna tafiya kamar iska sarari, ba tare da ka lura ba ka zama babban mutum. Amma duk da haka rayuwa bala ta tsaya ba, kullum tana canzawa kamar ruwa kogi. Wani yau yana sama cikin farin ciki, gobe ya shiga damuwa yana neman taimako. Amshi baiti na tutun kadan mai son dukiya ka saurara. Kudi ba sa hana mutuwa idan lokaci ya zo, mai mota da gida da filaye masu yawa, duk zai bar su idan ranar tafiya ta zo. Mutane suna rigima saboda abin duniya, suna manta cewa komai zai kare wata rana. Wanda ke tsoro da tarfi da mulkinsa, yau an manta da shi kamar bai mai rayuwa ba. Ina sarakunan da suka yi mulki a duniya, ina jaruman da suka yi suna tarihi. Lokaci ya zo ya sha ne kuma da wayara, ya bar darasi ga mai bantari da tunani. Amshi baiti na wasu suna rayuwa cikin kunci da wahala, suna tunanin ba za su ga farin ciki ba. Amma bayan dare mai taho da duhu, safiya tana zuwa da haske mai armashi. Kai haduri dan rayuwa ta gwada ka, kai addu'a idan damuwa ta mamaye ka. Domin babu wata jarraba mai dawama, kowane hali yana da ranar tarera. Ka dubi yadda rana ke faduwa da yamma, daga baya kuma ta sake fitowa da safi. Haka rayuwar mutum taken zawa, bai mukinici akwai so gai daga Ubangiji. Amshi baiti na ka girmama iyaye tun suna tare da kai, domin su ne tushen barbarka rayuwa. Ka taimaki maraya idan ka gan shi cikin bugudata, ka
ka shayi hawaye daga idon mabukaci. Kai magana mai kyau ga mutane, ka kuji karaman da ke raunata sukata. Mutunci ya fi dukiya daraja a duniya, kyakkyawan hali ya fi zinariya tsada. Idan kana da iko kai adalci, idan kana da ilimi ka koyar da jama'a. Abinda mutum zai bari ba dukiyarsa ba ce, ayyukansa ne za su taya suna magana. Amshi baiti na jandanan me yasa kake girman kai? Alhali daga trasa aka halicce ka. Me yasa kake wulakanta uwanka? Alhali ku duka hanya an haya za ku bi. Wanda kake rainawa yau saboda talauci, gobe zai iya zama shugaban rayuwarka. Wanda kake yi wa dariya saboda gazuna, gobe zai iya zama abin koyi a gare ka. Rayuwa tana juyawa kamar lafafun keke, ba ta tsayawa mutumin yaya har abada. Saboda haka kai tawalidu cikin komai, don an man kai hana ce ta fadura. Amshi baiti na ci matashi kada ka lalata lokacin turciya, domin shi ne ginshirin makomarka. Kai aiki tufan turu domin cikar burinka, ka nisanci sakaci da zaman banza. Lokaci kamar zinariya ne mai daraja, idan ya wuce ba zai sake dawowa ba. Mutane da yawa sun yi na da marjiya, saboda sun yi wasa da kamar da suka samu. Kai amfani da karfe ka waje na alheri, ka gina rayuwar ilimi da gaskiya. Domin ranar da sufa saurara yalatan kayin kwai labarin rayuwa, labarin da ya shafi kowatun daga haihuwa. Ba mai kudade ta dagai ba, ba talaka ta dagai ba, kowa yana tafiya ne a kan wanga maiya. Yau kana nan da karfi kana jin ka isa, gobe kawai gari kana neman mafita. Rayuwa tamkar iska ce mai wucewa da sauri, ta zo da farin ciki ta zo da jarbawa. Amshi daina nan ka tuna da tafiya da ka, duniya ba gida ba ce hanya ce kawa. Cin adam ka tuna da ƙarshen ka, yau ka yi alheri gobe ka gari barsa. An haife ka da kuka, aka tarbe ka da murna, iyaye suka rungume ka da kauna mai yawa. Ka taso cikin rayuwa kana neman ilimi, kana bin mafarkinka domin samun makoma. Ka shiga makaranta kana neman haske, kana son ka zama wani abin alfahari. Shekaru suna tafiya kamar iska a sarari, ba tare da ka lura ba ka zama babban mutum. Amma duk da haka rayuwa ba ta tsaya ba, kullum tana canzawa kamar ruwa a kogi. Wani yau yana sama cikin farin ciki,
gobe ya shiga damuwa yana neman taimako. Amshi baitinata. Baitinatan mai son dukiya ka saurara, kuri ba sa hana mutuwa idan lokaci ya zo. Mai mota da gida da filaye masu yawa, zai bar su idan ranar tafiya ta zo. Mutane su da gima saboda abin duniya, suna manta cewa komai zai kare wata rana. Wanda ake zoro da farfi da mulkinsa, yau an manta da shi kamar bai zai rayuwa ba. Ina sarakunan da suka yi mulki a duniya, ina jaruman da suka yi suna a tarihi. Lokaci ya zo ya share kuma kaga wadaya, ya bar darasi ga mai hankali da tunani. Amshi ne haratun. Wasu suna rayuwa cikin kunci da wahala, suna tunanin ba za su ga farin ciki ba. Amma bayan dare mai tsawo da duhu, safiya tana zuwa da haske mai yamashi. Kai haɗuri idan rayuwa ta gwada ka, kai addu'a idan damuwa ta mamaye ka. Domin babu wata jarraba mai dawwama, kowane hali yana da ranar turewa. Ka dubi yadda rana ke faruwa da yamma, daga baya kuma ta sake fitowa da safe. Haka rayuwar mutum te kan zawa, bayan karunce akwai sau bai daga Ubangiji, domin shi ne tunafa. Mai girma gabe yaye tun sama tare da kai, domin su ne tushen albarka a rayuwa. Ka taimaki maraya idan ka gan shi cikin gubita, ka share hawaye daga idon mabukaci. Kai magana mai kyau ga mutane, ka guji kalaman da ke raunata zukata. Mutunci ya fi dukiya daraja a duniya, kyakkyawan hali ya fi zinariya tsada. Idan kana da iko kai adalci, idan kana da ilimi ka koyar da jama'a. Abinda mutum zai bari ba dukiyarsa bace, ayyukansa ne za su tsaya suna magana. Amshi baitina fai. Bannanan me yasa kake girman kai, alkali da gambrasa ta taluce ka. Me yasa kake wulakantatan a wanka, alkali ku duka hanya gaya za ku bi. Wanda kake rayuwa yau saboda talauci,
gobe zai iya zama shugaban rayuwarka, wanda kake yi wa dariya saboda gazawa. Gobe zai iya zama abin koyi a gare ka. Rayuwa tana juyawa kamar difafin keke, ba ta sayawa mutum fita ya har abada. Saboda haka ka yi tawali'u cikin komai, domin girman kai hanya ce ta faduwa. Amma shi ne